Hausawa kan ce aiki da hankali da nutsuwa yafi aiki da agogo. ‘Yan uwa al’umman Najeriya, demokradiyya mulki ne na al’umma daga al’umma ga al’umma inda mafi rinjaye yake da nasara. A yayin da mulki Allah ne kan bayar da shi ga wanda ya so a lokacin da ya so. Ga wata faɗakarwa daga tsohon shugaban ƙasa marigayi Umar Musa ‘Yar’Adua da fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Mu shugabannin siyasa na ƙasar nan da na jihohi, in zaɓe ya zo kowane irin zaɓe ne, muna fita mai yaƙin neman zaɓe na neman ra'ayin jama'a su zo su zaɓi mutanen da muka tsaida a bisa aƙidojinmu ko kuma bisa kyakkyawan halayen mutanen nan na cewa za su riƙe amanar jama'a a ƙasa. To ba ma yin haka nan, yawanci yanzu abin da ke faruwa wanda kowa ya sani shi ne mu shugabanni sai mu zanna mu shirya ɓanna mummuna, mu shirya ranar zaɓe, a ranar zaɓe kuɗi nawa za mu ba ma'aikatan zaɓe don su shirya rashin gaskiya, mu shirya kuɗi nawa za mu ba 'yan sanda da jami'an tsaro da ke runfa don idan ana yin rashin gaskiya su kau da kansu. Kuma in wani ya yi magana ya ce wannan abu ba gaskiya ake yi ba, ya kamata a yi gaskiya, a kama shi a yi mai sharri a kulle shi. Mu shirya kuɗi nawa za mu ba masu tsaron akwati na jam'iyyar da muke hamayya da ita don su ci amanar jam'iyyarsu, a rashin gaskiya su ci amanar jam'iyyarsu tare da su. Mu shirya kuɗi nawa za mu ba manyan jami'an tsaro da manyan jami'an hukumar zaɓe. Na faɗi cewa yanzu wannan abin da ake hakarin da ake shirya zaɓe ƙasar nan, wannan shi ne ke ba da mulki ashe ba Allah ba. Yanzu wannan abin da ake wannan ɓannar da ake tafka nan ƙasar wurin zaɓe, yanzu wannan ba abin kunya ba ne ga duk mai hankali a cikin ƙasar nan ta Najeriya. Yanzu wannan ita ce demokradiyya abin da ake magana, wannan ba demokradiyya ba ce. Abin da ke cikin wannan zalunci, ƙarya, cin amana, munafunci da makirci. Yaya muke tsammanin mu shugabannin siyasa da 'yan siyasa demokradiyya za ta dawama a ƙasar nan ana waɗannan ɗanyen ayyuka da mugun aiki? Yaya muke tunanin ita siyasa kanta muna waɗannan abubuwa a ce Allah zai batta a samu dawwamammar demokradiyya? Su kuma mutanen da suke bin mu, suna bin mu ne su tsaya lalle-lalle dole su ce saiwa da gani suke, suna da wasu bukatu wanda saiwa na ɗin nan ya kai kan bisa kujerar mulki za su yi amfani da shi su samu biyan bukatunsu. To wannan hanyar mutane su sani, idan Allah ya tashi ba mutum mulki ko an bi wannan hanyar wadda ba ta da kyau ko ba a bi ba, ba ta da alƙawarin shi zai ba shi mulkin. Amma waɗannan hanyoyin da ake bi cikin siyasar ƙasar nan, wanda ya samu mulkin sai mulkin ya zama mashi masifa, wanda suka tasa mutumin gaba suna ta jaza gaba suna ta cewa lalle-lalle sai shi, yana hawan kujerar mulkin da su zai fara ɓatawa ya zama na maganinsu ba ya sanyi. Don a lokacin ne za su san cewa ba hawan shi kujerar zai biya musu bukatunsu ba, mai biyan bukatar daban yake. Shi kuma wanda ya hau kan kujerai zai hau ɗin yana bisa da bayan ya sauka abin ya zama masifa gare shi. Hakika ka ji aikin hankali, tunani da nutsuwa. Kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Don haka a matsayinka na ɗan Najeriya nagari, kiyaye kanka daga yin duk wani abin da zai nakasa harkokin demokradiyya a ƙasarmu. Tuna cewa adalci, gaskiya da riƙon amana su ne gimshiƙan tafiyar da kowane ingantaccen mulki a ko'ina a faɗin duniya. ‘Yan uwa, ‘yan Najeriya, sai mai hatara.